Hello? Jummai. Ni ne. Fito. A'a, ki ba wa umma mu gaisa. Fito. Kaji yar gari, yarinya beauty. Yadda ka san dilliya ga life. Baby ba da koye miki ba yanda san ke mun kulciya a zuciya ba ya tashi. Allah. Kai kake damu. You are beautiful, needable, you are basket. Kake komai kin gane? Allah. Kin san menene? Yo layin ku ne kawai sai na tunna ina da ke. Ko menene ba zai same ni ba. Kin fahimta? Zuwa ne yake bani naira 30. 30 kake nema? 30 kawai nake. Sai barkatun gaya maka ni da ma san saboda kuɗin ka nake son ka ba wai kai din nake so ba. Tunda yanzu ba kuɗi ba ka ga ba soyayya. Ina yake? Baka ji me nace bane sai na nana ta maka? Baby ni ne ba. Ai barkatun gaya maka idan ba kuɗi ba soyayya idan da kai kuɗi ko akwai soyayya. To zan zabga miki rashin mutunci. Ke ni fa dan tasha ne. Ke banda imani da gannan wa'asa kwantiment. Ni za ka maga? Ke da na ƙara miki kai. Kyale ni kai. Ya kai kin san kai wanda na ce maka kyale ni. Ina da lafiya ina ilaihi raji'un. Ya bai kana da hankali kuwa? Kai ma hukacin ina ne? Na wuni. Ban gan shi ba. Na wuni. Inan yayi ko nan yayi wuni. Sun da zuba wanda bai zaga ba a gidan mu mari na ya kai so goma. Shi wannan din kutuma. Na rantsa da annabi ka kashe ki dai.